ku manta ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kashi na 5. Son da Allah ka tashi ka je ka yi dropping ɗin addarka a gida. Turo ba yake cikin shagwaba ya ce mami, wai da Allah me yasa ake so a maida ni driver ɗinta ne? Ta kira mijinta ma ne zo ya ɗauke ta. Kuma ai tana da motar ta ko? Murmushi irin nasu na manya mami ta yi ta ce Hashim kenan. Ka san halin Fadila fa? Sarai ba tafiya son tuki ba. Da Allah tashi ka kai ta kaga karfe 8 har ta wuce. Ba dan ya so bai tashi ya fita ya ɗauko ki ya nufi falo. Da gudu ya je ya rungume shi. Shafo kansa ya haɗe da ɗaukansa ya ce Adnan baka yi bacci ba? Uncle Hashim, kai muke jira ka mai da mu gida da momi. To gani na zo ina Islam take? Ga ta can a bayan momi tana bacci. Yana nuna inda Fadila ke tsaye. Kallon su take tana murmushi. Kai ya sa ya fice ba tare da ya mata magana ba. Ta yi wa mamin sallama sana tafi bayan su. Asita mai zaman banza ya ajiye shi sannan ya zagayo ya shiga gun zaman driver. Tana shiga ya tada motar mai gadi ya buɗe musu ya suka fice. Adnan da Hashim ne ke hira yayin da Fadila ke sauraron hirar nasu. Suna isa ya musu sai da safe juya abin su ya nufi hanyar gida. Asiya sauri take sosai ganin wuri ya fara duhu. Gashi gun shiru ba kowa sai motoci da ke wucewa ɗaɗɗaya. Akan wata kwana ta ji an ce ke ina zaki? A tsorace ta juya ganin wani jibgegen namiji ne ya tsaya. Ta juya da sauri ta ƙara speed ɗinta. Bata ankara ba ta ga wani ya fito a gabanta. Dariya ya haɗe da sa hannu aljihunsa kana ya ce saurin me kike ne? Cikin rawar miya ta ce gida zani. A hankali nufota ta juya baya da niyyar gudu ya tafko ta. Ihu ta saki mai ƙara tana faɗin dan Allah kar ka cutar da ni ku yi haƙuri ni marainiya ce. Ɗaya daga cikinsu ya ce ta kwana gidan sauƙi ni ma maraya ne. Ɗayan ne ƙyalƙyalce da dariya kana ce shikenan mutumina kun yi anko. Kana jin muryarsu ka san cewa a shaye suke. Saba ta yi a wuya tana ihu tana neman taimako amma shiru kake ji wani uncompleted building suka shiga da ita. Motar Hashim na gani ya tsaya kashe kiɗan da yake ji yayi ya ɗan yi shiru a fili ce kamar muryar kubar mace nake ji ko? Sai kuma jin ihun hakan kuma ya tabbatar da akwai wacce take cikin matsala. Fitowa ya daga cikin motar sai kuma ya daina jin kukan. Ya sa kafarsa ɗaya cikin motar ya kuma jiyo muryar da sauri ya jiyo ta inda yake jin muryar sai ya hango maza biyu ɗaya na gaba ɗaya na baya sannan da alama mace ce a kafaɗarsa. Cikin sauri ya nufi inda suke. Dan Allah ku yi haƙuri kar ku cutar da ni. Hannu ya sa a baki ya ce shh. Ki daina ihun ba za mu cutar da ke ba za mu ji daɗi ne mu jiyar da ke daɗi. Yana maganar yana tangaɗe alamun a shaye yake. A ƙasa ya ijiye ta suna ƙoƙarin raba ta da kayan da ke jikinta. Ta kure kanta ta yi guri guda tana kuka tana roƙonsu amma ba su kula ta ba. Bare ma su ji tausayinta. Cikin sauri Hashim ya ƙara sagun bugu ɗaya ya masa ya faɗi. Kun san mashaya idan a shaye suke kuma shaye-shayen ya musu yawa yana tafiya da ƙarfinsu ne. Abokin tafiyar tasa ganin an buki abokinsa ya sake ta ya arce da gudu da ƙyar ya miƙe ya bi bayansa. A hankali yake tafiya kun san ganin kusan ta ya zo. Ta yi saurin miƙewa ta ruga da gudu ta fice daga wurin. Kada kai har ya juya ta tafi sai kuma ya hango hijab ɗinta. Murmushi wanda ya bayyana kyawun fuskarsa. Cikin tafiyarsa mai kama da takama ya ƙara sagun ya sunkuya ya ɗauko. Ya daɗe yana kallon hijabi ɗin haɗe da murmushi wanda shi kansa bai san yana yi ba. Shinshina hijabin ɗin ya yi haɗi da jan dogon numfashi. Idonsa a rufe hankali ya buɗe idanunsa kana ya fice daga gun. Motar sai ya faɗa kana ya ja motar ya bar wurin da mugun speed. Idan shegiyar yarinyar nan ta dawo kar ka kuskura ka buɗe mata gate kana ji na ko? Bara kake wannan maganar tana nuna shi ɗan yatsa har da riƙe kunnenta alamun gargaɗi. Cikin rawar murya ya ce to Hajiya. Hararsa ta yi haɗi da tsaki ta juya ta shige ciki. Da gudu Asiya ta ƙaraso tana bubuge tana kallon bayan ta gani take kamar sun biyo ta ne. Da sauri ya fito yana kallonta cikin tashin hankali da son gane abin da ke damunta. Haɗi da leƙa bayanta don ganin me ya biyo ta. Gashi kanta ba ko ɗan kwalici Asiya. Lafiya me ya faru wa ya biyo ki ne? Cikin kuka ta ce baba Audu ka buɗe min ƙofar na shiga. Tukunna wallahi za su cutar da ni. Ya ce su waye? Wasu ne. Tana maganar tana kokarin kusa kanta cikin ta gefensa. Da sauri ya dakatar da ita. Kai a ƙasa ya ce ki haƙuri Asiya yau ba za ki kwana a gidan nan ba. Cikin rashin fahimta ta ce kamar ya ban fahimce ka ba. Kan yayi magana suka tsinkaye muryar Baraka na faɗin kamar yadda na ce. Tafiya take tana jan ƙafa hannayenta duka biyu a kwankwaso. Ta ce daga ina kike? Cikin tuhuma take maganar. Cikin sai murya ta ce daga gidan su Yasmin.
Yi mai shiru munafuka, na kira ta tabbatar min cewa kin bar gidan tun kan ayi a sallar magariba. Mummy wallahi daga can nake. Wasu ne suka tare ni a hanya, kin ga abin. Kan ta karasa maganar da ke bakinta ta ce, dakata munafuka. Jos, za ki raina min hankali? Yo, kin saba ba su kanki, ya za a yi ba za su karɓa ba. Kin ga, ki bar nan gun ko yanzu nan na naɗa miki na jaki. Kai kuma wuce ka rufe min gate. Tana kai nan ta juya ta shige ciki. Baba Audu tausayinta ne ya kama shi, amma babu yadda iya, dole yayi yadda ta ce din. Saboda zaman lafiyansa kenan, gudun kar ya samu matsala da aikinsa. Sannan kuma ya san halin Baraka, san bata da mutunci duk da ya haife ta a haife. Da haka baya hana ta yi masa rashin mutunci. Ƙofar ta shiga bugawa tana kiran sunan Momi da Baba Habu, amma shiru kake ji. Ta ci kuka sosai sai da ta yi mai isar ta kana ta bar gun da saurin gaske. Bata tsaya ko ina ba sai kofar gidan su ƙawarta Shamsiya, da gudu ta karasa kofar gidan ta shiga bubbuga kofar gidan. Cikin tsawa mai gadi ya ce, waye? Cikin ta ce, Baba Hassan ni ce, ke ce waye? Asiya, can ƙasa ya ce, Asiya da daddaren nan? Da sauri ya bude kofar, ganinta a haka yayi bala'in tada masa hankali. Daga ina kike haka? Me ya same ki? Na yar ganki haka? Baba dan Allah gun Shamsiya na zo, ka bar ni na shiga daga ciki. Bismillah, shigo. Yana mai wangale mata kofa. Wata ajiyar zuciya ta sauke mai karfi haɗi da tsugunawa kamar ta yi riƙo alamun gajiya. Numfashi take saukewa akai-akai. Ta ce, don Allah baba, ka kira min Shamsiya, so mu je. Tafiya ake tana biye da shi, jin kafa take saboda yadda kafafunta suka mata nauyi. Cikin nutsuwa ya danna doorbell ɗin gidan. Cikin sa'a Shamsiya ce ta fito. Tana ganin Asiya haka hankalinta ya yi mugun tashi. Da sauri ta ƙarasa inda take ta riƙe hannayenta. Cikin tashi hankali ta ce, Asiya, what happened? Me ya same ki haka? Asiya kasa magana ta yi sai kawai ta fashe da kuka. Hakan ya sake tada mata hankali. Baba Hassan ne ya ce ku shiga daga ciki mana. Shamsiyatu, sai ki ji ko menene ko? To baba, yau to sai da safe ko? Shamsiya ce ta amsa da amin baba. Tana shiga kai tsaye ɗakin da suka nufa. Ruwan wanka ta haɗa mata mai ɗan ɗumi. Sannan ta shiga ta yi wanka. Ta shafa mai sannan ta bata sleeping dress ta saka. Sannan ta yi sallar magariba da isha da bata samu damar yi ba. Bayan ta yi ne ta faɗa Shamsiya abin da ya faru. Shamsiya ɓaci sosai sannan ta ci tausayin ƙawarta ta. Amma babu yadda za ta yi tunda a matsayin uwa Baraka take a gare ta. Don da Asiya ta bi ta tatama da sun daɗe da kai ƙaranta human right. Yanzu tashi mu je mu sanarwa Ammi. Kina nan? Kin ga bata san kin shigo ba ko? Ba musu suka fita? Amina ganin Asiya ta yi mamakin ganin ta. Baki buɗe ta ce, Asiya ke ce da daren nan lafiya kuwa? Ta baki Shamsiya ta ce, Ammi, amma baki ganin sanda ta shigo ba a haukace. Na ta jiro mata komai kamar yadda Asiyan ta faɗa mata. Kada kai maman ta yi ta ce, Baraka ba za ta taɓa canzawa ba kenan. To Allah ya kyauta, ku je ki ba ta abinci ta ci ku samu ku kwanta. Tana kai nan ta shige ɗakinta. Washe gari da sallama ta shiga makeken falon, jikinta a sanye. Cikin sauri ta fara haurawa sama. Cikin tsawa ta ji an ce, and where do you think you are going? Baraka na gani a tsaye tana buga kafa, haɗe da yi mata wani irin muguwar kallo. Jiki a sanyaye ta fara saukowa daga stairs, da gwiwoyinta ta zube ƙasa. Tana ƙoƙarin ɓoye hawayen da ya gangaro mata. Cikin rawar murya ta ce, Mummy ina kwana? Wata gigitacciyar maruka ta shafa mata sannan ta ce, ‘yar iska karuwar banza daga ina kike? Cikin kuka mai cin rai ta ce, Mummy gidan su Shamsiya nake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai Asiya, ashe haka kika kware gun ƙarya? Ki dubi tsabar ido na ki ce min gidan su Shamsiya kika kwana? Tana magana tana yarfa hannu. Wallahi daga can nake, ni ba ‘yar iska ba ce. Ta baki ta ce, can miki matsalar ki ce ba ta ba. Tashi ki bani wuri ko yanzu nan na tara miki na jaki. Cikin sauri ta haura sama. Tana shiga ɗakin ta sake sauke ajiyar zuciya. A bakin kofa ta zauna ta haɗa kai da gwiwa, kuka take sosai. Wanda hakan ya sa idanunta suka yi jajirjiyoyin kanta suka yi raɗa-raɗa. Sai da ta yi kuka mai isar ta faɗa ta da ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala. Bayan ta jera salar walha ta ɗauko kayanta masu datti da niyyar wankewa. Backyard na gidan ta nufa ta bara wanki na kayanta. Alhamdulillah. Zuciyar ta falbaƙin ciki duk duniyar ta ji ta daina mata daɗi. A fili ta ce, dama a ce ni matacciya ce. Ina ma a ce ni ce na mutu ba ku ba. Ta ƙarasa magana tana kuka, ta sanu tana sharci majina a hancinta. Bata ankare ba sai gani ta an watso mata kaya masu uban yawa, a razane ta miƙe. Ga mamakin ta Safiya ce a tsaye gabanta tana wurga mata harara. Tsaki ta sanin ta ce, malama ki bar wanke kayan nan da kike, ki wanke min na yanzun nan. Barmishin takaici ta sanin ta ce, Safiya ni ce zan miki wankin?
Tana magana tana nuna kanta. Ke ko ban kai bane na saki? Lalle Safiya wuyanki ya kai na yanka. Yayi kauri. To ba komai, ko ba komai dai ina gaba da ke. Amma kike min magana kamar wata sa'arki? An miki din. Kuma dole uwarki ki wanki. Uwata? Cikin sauri Asiya ta shige ta shiga faɗan tana kiran sunan Momi. Cikin sauri ta fito. Lafiya me ya faru kike min irin wannan kira haka? Momi zo ki gani. Cikin rashin fahimta ta bi bayan Asiya. Asiya ta ce Momi kin ga abin da ta yi? Wai ni ce zan mata wanki? Bayan na ce mata ni ce gaba da ita ta nemi ta zage ni? Yar fam ta shiga sanan ta ce amma Asiya kin yi mugun raina ne. Yanzu ke don uwarki kiran da kika min kenan? To me a ciki dan ta ce ki mata wankin? Momi wanki fa wa Safiya kanwata ce ma. Amma kuma na mata a gani na hakan bai dace ba. A tsawace ta ce would you shut up your dirty mouth? Ki wanke su sannan ki tabbatar sun fita idan na ga basu fita ba sai kin sake wanke su. Bayan haka kuma ki goge mata su. Wawuyar banza idan kika sake min haka wallahi zan miki illa ne. Ta mai da kallonta ga Safiya ta ce ke kuma ki wuce ɗaki. Waida da zafi ki je ki sha sanyi AC. Murmushi ta ce to Momi. Tare suka shige suka bar ta a gun. Zubewa ta yi a ƙasa duk damuwar duniya ta haɗu ta mata yawa. Kukan ma yanzu kasa yi ta yi shi. A ranar wuni ta yi tana wanki bayan sun bushe ta goge su. Sai rab da la'asar ta gama. Ɗakin ta shiga ta yi wanka sannan ta yi alwala. Bayan ta fito ta saka jallabiyarta da take sallah da shi. Ta shimfiɗa prayer mat 'yar ƙarama. Tsaki ta ja sannan ta ce an sa mutum zai yi taruku salat. Tana idar da sallah bata tsaya shafa mai ba. Ta zama uniform ɗin islamiyyar ta. Ɗakin Baraka ta nufa ta yi sallama amma ta ji shiru. A fili ta ce maybe suna gadin ne. Cikin nutsuwa take tafiyar ta isa gadin ɗin sannan ne ta lura motar Baraka ba ta nan. Haka ya tabbatar mata da cewa ba ta gida. Safiya idan mummy ta dawo ki ce mata na je islamiyya. Shiru bata tanka mata ba. Ta sake mata magana a karo na biyu bata tanka ba. Ta ba baki ta nufi get cikin gadara da izza Safiya ta kwala mata kira ta ce Asiya. Asiya ta baigo. Hannunta ta ɗaga mata alamun kitso. Har ta juya ta tafi kuma sai ta dawo da baya gani lafiya. Sai da ta ɗauki tsawon mintuna biyu tana tsakan Safiyan ta ce kin ga wancan? Tana nuna mata ledan fiya wata guda biyu sai tare na silva. Da ido ta bi hannunta sannan ta mai da kallon ta gare ta ce na gani ya aka yi. Mummy ta ce na faɗa miki ki ɗauka ki je ki siyar sannan idan baki siyar ba kar ki dawo gidan nan. Islamiyya fa zan je. Oho can miki. Idan za ki koma ki je ki turo ɗin nan da zai fi miki ki zo ki ɗauka ki yadda ta ce. Shiru ta yi na ɗan wasu lokuta sannan ta hura iska mai zafi sannan ta shige cikin gidan. Safiya ko ta bi bayanta da kallo sannan ta kwashe da dariya. Yarinya baki ga komai ba ma tukunna. Wanda Mummy take miki nafila ne akan wanda ni zan miki. Mummy bata san da maganar fiye watan ba ma. Bata dade ba ta fito jikinta sanye yake da Pakistan dress green an mishi kwalliya da flowers ja da gelan kayan terolin sannan ta ɗauko ta fita. Mai gadi tausayin ta ji sosai. Gane da kamar abubuwan da suke mata bai dace ba. Sannan kuma bai dame ta ba. Ya mata fatan Allah ya tsare ta amsa da amin. Ta sha ta nufa don ta tabbata zai yi saurin karewa hakan kuwa aka yi bata ɗauki awa ɗaya ba ta sayar da shi tas ta nufi hanyar gida sai da ta shigo estate ɗinsu tukunna. Ta nemi inuwar wata bishiya ta zauna tana hutawa saboda gajiyan da ta yi don ta tabbata in ba